ta'ala wa barakatuh. Yan uwana mata, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan lokacin. So idan kai bako ne ko kuma in ce ke bakuwa ce a wannan channel din, barkanki da zuwa Amna's Beauty Tips. Da farko dai sunana Amna Bello. So a cikin tips din mu na yau zan mana tutorial akan yadda mutum zai rabu da kowane irin rashes a fuskarsa, sannan kuma ina magance musamman oily skin, mutum da yake fama da fata, wato fatar da take fitar da maiko, wai da mutum ko da yanzu zai shafa mai an jima ka kalla maiko ta fita masa a fuska. So cikin shirin don ku kalla ya ake mikin dan wa'annan ingredients din. So barkamu da dawowa. So da farko abin da zan yi shine zan dauki bowl ɗina, like always na saba zan dauki bowl ɗina, sannan like yadda nake magana always, idan ke fara ce ki amfani da yellow turmeric ko kuma yellow kurkur zan ce, idan kuma ki yar baka ce sai ki amfani da red turmeric. So in do dai zan yi amfani da yellow turmeric like my skin types kamar da ke gani, sannan zan yi amfani da hulba, kowa ya san hulba, sai amfani da shi duka ina amfani da shi teaspoon ne gabaki daya, rabin spoon kenan ake cewa ko. Sannan zan yi amfani da honey wato zuma kenan, zan zuba zuma duka dai measurement din like always ina magana, kowa dai ya san yadda zai yi measurement din abu. Sannan zan yi mixing. Wannan haɗi ne mai matukar inganci wanda idan mutum ya yi shi insha Allahu ta'ala ya rabu da wani duk matsala na fata da sauransu. So mu yi trying this and mu kalla ya ake rabuwa da oily skin. Yadda mun san fata kala ce, kamar da kuka gani kun ga inda take zama. Make sure da duk abubuwan da zaka samu kai amfani da shi ya kasance duk abin da zaka yi amfani da shi mai kyau ne, wanda zaka saya ko kuma ka yi shi ka tabbatar babu abin da ya lalata shi, daga kan turmeric din har zuwa hulba. Idan kin ga ba za ki iya sayan garin ba, so yana da kyau ki sayi seed din da kanki ki daka a gida ko kuma ki blending din shi. This is the easy way to do that, because gurin inda daka ne yana da karfi, kuma idan zaki blending din shi easy way kar ya bata miki blender, dole sai kin dan jajjaga shi kadan, so that ya danganta da yanayin da blender da mutum yake using da shi a gidan shi. So kamar da kuke gani kun ga ta riga ta haɗe zuman, ta haɗa ta. So abu na hudu kenan zamu ce, zan yi amfani da rose water plus glycerin kamar da kuke gani. Kun gan shi is rose water plus glycerin. Kun gan shi yana da matukar amfani ga lafiyar mu da skin din mu. So shi ma zan add 1 spoon. Idan dai spoon ɗina na ciki, idan na juye zan san measurement ɗin kenan. This is what I mean. Okay, I think it's okay. Idan baki da plus glycerin zaki amfani da normal rose water. Ga wayanda ba san me ake cewa rose water ba, idan kika je ko Islamic medicine center ki ce a baki ma'ul wardi, wato da larabci kenan ruwan fulawa. Ba wai sai kin, dan wani zai ce bai gane me ake nufi da rose water ba. So idan kika je ki ce a baki ma'ul wardi ma za a baki, very simple and easier. So shi a can ma bai da tsada, na tabbata Islamic medicine babu tsada ba kaman other shops din ba ko kuma cosmetics shop, because suna su yana da bambanci. Namu yana zuwa ne Islamically, but wannan yana zuwa da bambanci haka, sukan dan ƙayata shi da wani abubuwa like this one kun ga plus cream da sauransu da shi. So ba lalle bane dole ne ya zo the same da wannan muka sani, so shi yasa yake zuwa da bambanci. Suna su yana nan daban, sannan Islamically kuma just rose water din ne ake amfani da shi. So kamar yadda kuke gani ya riga ya haɗe, sauran duk kawai ayi applying. But yau I'm sorry I can't show you guys how to apply it on your face, but like always kun san ina nuna muku, but today iyakacin kenan. So please and please, idan kina fama da ko acne da sauransu, so please and please try this method. It's very important, and it's very important that mu gyara skin din mu inganta lafiyar skin din mu. And please abinda zan ce anan shine avoid wasa da fuska, saboda ita fuska tana son kulawa. Da mu kin kula da ita za ta zauna miki yadda kike so. A rage yawan taba fuska anyhow anymore a tattaba fuska ya fi son ma kafin ka ci abinci ka kula da shi, kuma sannan kafin ka yi niyan kwantawa ka yi kula da shi abin da yake so kenan, yana son kulawa. This is what all fuska yake so. So don Allah da Annabi
kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar wannan bidiyo din ya burge ku. So na barka lafiya, sai mu haɗu a wani bidiyo.